na gode an dare yana fafatawa akalla ka kai wata 7 kenan kana waka ko kafi an ɗau dogon lokaci gaskiya za ka iya rera mu da ka fara ko ka manta ta namiji abokin namiji ban ga mazan da ka faɗa ma ba mun yi kukar kura gare ku masu awa akan kama wakar da na fara ba zan manta ta ba saboda ka san duk abin da mutum ya fara da shi so baya manta da shi daga muryanka ko ma su daga muryanka annabu mai gida manzo da hamado garar bayi na yi tawassali zulmi gida da akar kukana kuma mun yi tawassali wani ta ce waka da ka fara kana da ita yanzu na samu na ita nan wurin aka zo wasa babu ita amma lokacin da ka fara kai kadai ka ji koko ka nemi shawaran wasu ka san wasu suka fara waka suna jin kunyar su fita kana ce ba ta yi daɗi ba lokacin da ka fara ka ji kunya ko baka ji kunya ba ka san duk abin da mutum ya fara sai ga kamar yadda abin ya burge shi zai iya burge kowa to kaga ba za ka ji kunyar ko kuma jin nauyin ka ce za ka rufe shi ba ka iya rawa san rama zuwa yanzu kai waƙoƙi guda nawa gaskiya ban san iya adadin waƙoƙin da na yi ni na sani kai da yawa wani ni na sani abu da ka iya tunawa wadda waka zuwa yanzu ta yi maka wadda ba za ka manta ba wata babbar kyauta aka yi maka ko wani abu da aka yi maka wadda ba za ka manta ba zuwa yanzu ƙwalloluwar albarka da ka samu a waka to abin da ba zan iya mantawa da shi ba shine ta dalilin waka an kira ni na tashi daga ƙasa ta na je babban birnin wata ƙasa kuma na karɓi lambar yabo ta karamawa a ƙasar wata ƙasa ce Nijar. Nijar Nijar Allah ku tafa masa ya ce ya je babbar wata a waƙoƙin ka wace waka ta fi maka daɗi wace waka ka fi so Ni waƙoƙi na kowace ina so saboda ni na yi kuma saboda ina so na yi amma wacce masoya suka fi so ni na ita na fi so saboda ni ma na masoya ne to da Allah jama'a ku tafa masa to Sani Ahmad ku ba shi ruwa ya zauna za ka zo za ka yi mana wasa a nan wurin bari jira mai wannan bikin da Allah jama'a ku tafa masa to godiya